daga ina kake farau daga ina daga jirgi na fado. what lallai kamare na mun wayo shine baka kakkarye baka mun ka fado. Na jirgin can ya wuce za a kai ni China ne. ya kai na gawai na wayoyi a hannunka na farau kai ku kira don guje zo taso